Mai sauraro barkanmu da haɗuwa a wannan dandamali da ne wa lakabi da ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tare da ni akwai sheshin malami Malam Bello Yabo Sakkwato, kasulgon malamin da girman kujera baya hana shi faɗin gaskiya. Tare da shi yau za mu baje koli da zamiya wajen nusar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yadda aka yi wa al'amura ɗiban gonar rani. Mai sauraro babu gudu ba ja da baya, gaskiya ce za mu faɗa. Idan ka ji zafi kai mana aikin gafara, amma dai ka sani kariya ta Allah ce. A wajen su muke neman kariya ba a wajen bil'adama ba, shine zai kare mu. Domin haka babu gudu ba ja da baya, za mu fito fili keke da keke. Dole ce gaskiya ko ta kare ce a bashi a barsa. Allah ji kan yara masu rubuce-rubuce ga Facebook. An ka ce wai sadda ana campaign, wai an kai ma Buhari proposal mai naira 40 ya aza faɗa. Ya ce ya za a sayar da mai naira 40. A bari dai ya hau. Yau nawa litan mai take zamanin Buhari? 145. 145. Sannan an kai magana a ce a ƙara hankuri har zuwa yaushe har mu mutu. Da fari dai bari na taya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari murna kan yadda Allah ya hore masa ɗimbin magoya baya mabambanta, wasu masu hankali, wasu kuma kai tsaye ka kira su bugun shaho. Babu shakka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ga tsantsar soyayya wajen talakawa, su kuma talakawa suna ganin abubuwa iri-iri, wani idan aka tona ko kare ba zai ci ba, kuma babu damar kai magana. Yanzu sai a cinna maka karan farauta, su bi ka suna haushi. Dole ana ji ana ganin gaskiya, amma babu wanda zai fito fili ya faɗa saboda ana jin tsoro. Alhali kuma mutum ba shi da wuta ba shi da aljanna, iyakaci ya sa a kashe ka. Wannan ta sa a kusa ko a nesa ba ni da wani jagora da nake kallo, nake kuma jinjina masa, nake fatan ne koyi da shi face sheshin malami Malam Bello Yabo Sakkwato, domin shine ya fito fili a wani majalisi yana miƙa wasu 'yan tambayoyi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma makarraban gwamnatinsa. Malamin ya ce lokacin da gwamnatin shugaban ƙasa Goodluck ke mulki, tsohon gwamnan jihar Legas Babatunde Fashola ya taɓa cewa duk gwamnatin mai tunani a wata 6 kacal za ta iya magance matsalar wutar lantarki. Amma yanzu kusan shekaru 3 a matsayin Fashola na ministan wuta, shiru kake ji mai kalangu ya faɗa rijiya. Ina da hujja a bar dogaro daga bakin mara tsoron faɗin gaskiya. Malam bismillah. 2014 lokacin Fashola yana gwamnan Lagos. Tuna baya shine roƙon Hausawa. Ku bari in tuno muku wata jaraba da Allah ya jarabci Fashola da ita. 2014 yana gwamnan Lagos. Yana sukan marenensa Jonathan. Yana sukan Jonathan. Yace any serious government can fix power problem in 6 months. Duk wata gwamnati in dai da gaske take yi to tana iya gyara matsalar wuta cikin wata 6. Haka ya ce, don haka yana ganin kasawar Jonathan na kasa gyara wuta. Duk wata gwamnati in dai gwamnati ce mai yi da gaske to tana gyara matsalar wutar Najeriya cikin wata 6. Ashe Allah yana ya rike wannan magana ta Fashola. Da Allah ya ta hijirarta Fashola jama'a, sai an ka ɗauki Jonathan sama ƙoran kai an ka kasuwa. An ka yi mai mugun kayi. Kun fahimta? Mutumin Fashola General Buhari sai ya kada Jonathan. Yanzu mulki ba ya kawo ga su Fashola ba, gwamnatin su Fashola ce ko? To da Allah ya ta hijirarta Fashola sai General Buhari ya jawo shi sai ya mai minista, sai an ka bashi ma'aikatar wuta. Kun tuna abin da ya ce duk wata gwamnati in dai da gaske take tana gyara wutar Najeriya cikin wata 6. Yanzu watan gwamnatin so nawa? To yanzu sai mu bi, in mun ka bi formula Fashola, kenan wannan ba serious government ba ce. Fashola nika son waka zuwa Abuja ya tambayo min shi. Don Allah a samu mai tambayo min Fashola. This shows that your government is not a serious government. Ya nuna gwamnatin kuma da gaske take yi ba, ko dai akwai matsala. Wuta daga awa 6 ta koma mana awa guda awa 2. Kuma wata rana ma a shan take ai kwana 2 kwana 3 babu ta. Malam Bello ya ƙara da cewa lokacin da Buhari ke ƙasa kafin ya ji daɗin mulki ya koma yadda ya koma, ya ce 'yan Najeriya ana zaluntar su wajen sayar musu da fetur da tsada, amma wani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke da wuya farashin ya ninka, aka kuma rasa wanda zai iya yin magana illa gwanina Malam Bello Yabo Sakkwato.